sabanin sauran ƙungiyoyi da suke taba fitukayya za su yi wajen da za su gudanar da ayyukansu. Kaga a nan ƙalubale ne. To mu dai muna ɗaukar abin iya daidai ruwa daidai tsaki, ba ma ɗaukar su yadda zai ƙarfin mu ko ya wahala. To shi yasa muke zama lafiya, ba ma fuskantar abubuwa da dama wanda sauran ƙungiyoyi suke fuskanta. Kuma mun tsaya mun riƙe amana daidai gwargwado ta abokanan da muke mu'amala da su, da haka ba mu samun wani matsala. Akwai transparency, akwai accountability, da ayyukan da muke gudanarwa a ƙididdige suke kuma a buɗe suke. Muna ɗaukar report, muna ba wa abokanan mu'amalar kuma suna gamsuwa da abin da haka ta bahaushe da yake cewa a daɗe ana yi sai gaskiya. Shi yasa muke zaune lafiya. Da haka ba mu da wani yanzu ƙalubalen da za mu iya kallon sa a matsayin ƙalubale a tattare da mu, alhamdulillah. To a karan makallahu a yan satuttuka da suka wuce, ɗaya daga cikin manya-manyan ƙungiyoyi da suke tallafawa a waɗannan ƙasashe irin namu, kuma wannan ƙungiya saki haɗin gwiwa da ita domin aiwatar da wasu ayyuka ta yi rashi na babban shugabanta a ƙasar Turkiyya. To da yawa ma mutane suna cewa ko suna kallon a ai mewa ma dukkanin waɗannan ayyuka malam ya ce yanzu a bayanansa cewa haɗin gwiwa ake da wasu ƙungiyoyi kaga ba wacce ƙungiya ita kaɗai ba. To amma da yawa mutane iya su ɗauka cewa a ai da iya waccan ƙungiyar da take ƙasar Turkiyya ake wannan mu'amala don tafi da waɗannan, ko ma a'a ita ce ma take ɗaukar nauyin waɗannan ayyuka da ake gabatarwa da wata. To ala ayi halin kuma dai ya abin yake, Allah cikin ikonsa ya karɓi ran ainihin shugaban wannan ƙungiya ta ƙasar Turkiyya, kuma na tabbatar akwai kyakkyawar alaƙa mai ƙarfi da wannan ƙungiya. Karmakallahu rasuwarsa za ta sa waccan alaƙa ta yi rauni, ko kuma a waccan ƙungiya ta dakata kenan an daina wannan haɗin gwiwa da ake da wannan ƙungiya ko kai abu ne? To da farko dai shi rasuwar Sheikh Hassan Tufandi ba shi ne shugaban ƙungiyar idil a Turkiyya ba. Shi sai dai a ce ko jagora ko kuwa. Kuma shi ma halifa ne na Sheikh Mahmud Tufandi, wanda shi ne ainihin wanda ya zama suna assasa wannan. Amma shugaban ita ƙungiyar idil sunansa Sheikh Muhammad Turan, kuma yana nan da ransa da lafiyarsa. Kuma su tsari ne wanda yake tabbatacce, ba irin tsari ne namu nan na rashin tsari ba, wanda za ka ga ƙungiya ba ta da wani tartibin tsarin da take tafiya a kansa. Su tsarin da wannan ƙungiya take tafiya a kai da sauran ƙungiyoyi ma masu tallafawa al'umma, duk jagoran da ya tafi da kuma za a samu wanda zai yi gurbinsa ba tare da wannan ƙungiyar ta samu wani tasgaro ba. A tsaye suke da kafafunsu, suna da tsarin hanyoyin shigowarsu, suna da tsarin yadda suke gudanar da ayyukansu, kuma suna da tabbatattun ma'aikatan da suke aiwatar da ayyuka. So duk ma wanda Allah zai ɗauka a irin wannan tsarin, to aikin ƙungiyar ba zai tsaya. So da haka yanzu rashin Sheikh Hassan da aka yi bai girgiza wannan ƙungiya da komai ba. Rashi ne dai wanda an yi shi kan miliyan cikewa, wanda ba iya jirgin ba duniyar musulunci gaba ɗaya da ma humanity, tun da irin gudunmawar da suke bayarwa don inganta rayuwar al'umma a duniya ba iya musulmi ne kai suke amfani. So rashi ne wanda yake ya shafi kowa da kowa, amma wannan kuma ba yana nufin cewa ayyukan ƙungiya za su tsaya, don ko a ranar da Allah ka kai shi ma wannan ƙungiya ta ci gaba da aiwatar da ayyukan da take yi na ci gaban al'umma da tallafa musu a ƙasashen musulmi, musamman
a Gaza, inda za ka hau social media za ka ga a ranar ma an ci gaba da rabawa mabukata abinci da tallafa musu da samun musu da ruwan sha a Gaza saboda tallafa da sauran kasashen musu. Ko mu a nan Najeriya ayyukan musu ba su tsaya kullum cikin waɗannan ayyukan suke. So da haka alaƙar mu tana nan da su ɗari bisa ɗari, muna ci gaba da aiwatar da ita, kuma ƙungiya tana nan tana ci gaba da aiwatar da ayyuka. Irin yadda gwamnati ba za ka ce yau dan wannan shugaban ƙasa ya rasu ko an canza wannan shugaban ƙasa da wannan zuwa wannan gwamnati za ta tsaya, to haka tsarin ƙungiyoyi su kafafu ne zaunannu, babu wani abin da zai iya zuwa ya dakatar da wani tsari sai yi ba kuma wani jima dafa zai yi zai taimaka tun da abin aka kafa shi da su kuma ake taimakawa. Haka muna fatan irin yadda suke ba da wannan gudunmawa a su da buɗa samun su da faɗaɗa wato damammakin da za a riga amfana da irin waɗannan ayyuka da suke yi wanda su ya zame musu. Kuma abin mamaki idan ka je ka ga yadda wato suke contribution suke haɗa taro da sisi ake yin ayyukan, za ka sha mamaki. Kashi 90 cikin 100 na masu ba da gudunmawa ake yin wannan ayyuka ba masu hari ne. Karabutun mutane ne irin a can, to su sun saba wa kansu da irin ɗabi'a ta sadaukar. Za ka ga wani a wata in yana ɗaukar misalin albashi 40,000 ya ware 2,000 yana sakawa a asusu na taimakon al'umma. Wani idan yana kasuwa yana juya jari kamar na miliyan 1 yana samun riba kamar ta 100,000, to za ka ga ya ware kamar 10,000 a ciki wajen tallafawa al'umma. Ga kuma tsari da ake da shi a musulunci na zakka, wanda shi kuma wannan haƙƙin ubangiji. To kaga shi ma idan lokaci ya yi irin waɗannan ƙungiyoyin idan an fitar da zakka, to su akan baiwa da sharaɗin cewa na fitar da zakata ga abin da nake so a yi mana wata. Ina so a gina rijiya 10 a makarantu na islamiyya a ƙasashe masu raunin ƙarfi, ko ina so a gina min masallaci ko makaranta nake so a gina. To irin wannan tsarin yana nan tabbatacce dangane da gudanar da irin ayyukan da kuma ƙungiyoyi su kuma sai suke haɗin gwiwa da irin ƙungiyoyin da suka san cewa na gaske ne kuma suna da amana suke aiwatar da ayyuka. Sun tashi mu'amala da kai a lokacin farko za su jarraba kai su da za ka iya rike amana. Idan suka yi ɗaya biyu suka gane cewa da ba sai ake shi ke sun samu abokan mu'amala, da haka suke samun abokanin mu'amala a ƙasashe. Kamar ita wannan ƙungiyar ta mutu ido suna gabatar da irin wannan ayyuka na raya al'umma a ƙasashe sama da 40. So ba wani babban abu ba ne, kuma ba abu ne wanda za a ce ya tsaya an daina shi. Zaunan nan abu ne wanda su ɗabi'a su ce da masu ƙarfinsu da masu rauninsu, da 'yan kasuwarsu da ma'aikatansu, da 'yan siyasarsu da malamansu, kowa a cikin wannan tsari. Shi yasa za ga idan sallah ta zo, maimakon kowa ya siyo rago ko sa yanka a gidansa shi da iyalinsa, su sun fi ƙarfin abin da za su kai ba, fitar da shi suke suna sadaka. Irin yadda idan aikin hajji ya zo ake yin hadaya, za ga an ci alhazai suna daɗe ana siyan abin hadaya ana yankawa a saudiya ana riba ana rabawa ƙasa-ƙasa. To su ma suna da irin wannan tsari. Yau in sallah ta zo, maimakon in siyo rago in yanka a gidana, sai in ɗauki kuɗin da zan yi sai in kai wannan in ce a je ƙasar da suke da buƙata a yanka ragon a can a yi musu sadaka.
so da haka su suke tafi da tsarinsu, suna da tsari na taimakekeniya, tsari na tausayi, tsari na jin kai. Shi sa kaga ubangiji kuma ya taimake su akan haka ake samun wannan ci gaba. So dubo da Allah ya ba mu wannan gano kuma muke amfani da ita ta hanyar da ya ce daidai gobe. Akaramakallahu, wannan bayani da kai akan waɗannan bayan Allah sai tuna min da akwai shekarar da suka samu wani ibtila'i ake ganin cewar ma kamar ba za su iya komai ba saboda wannan abu da ya same su. Su kuma sun yadda kamar da kake magana a zuciyarsu, sun yadda da cewa ai maiwa ma ba don waɗannan abubuwan da suke ba san inda abin zai tsaya ba, wanda saɓanin kamar yadda ake magana ƙasashenmu da kuma mutanen da Allah ya arzuta a ƙasarmu da kuma gwamnatocinmu. To a kusan ƙarshe a kira maka lawo, wanda kira za a yi ga mutane da Allah ya yassare wa a ƙasarmu da ma sauran mutane wanda muke magana da ba ma ƙarfin ne da su amma sun yadda duk matsayin da kake kai akwai wanda ya fi ka da wani. To da kira za a yi a kira maka lawo ga al'ummarmu domin su koyi da waɗannan bayan Allah su shigo cikin al'umma a ringa taimakawa. Mai yiwa da mun samu rabuwar wasu halin da muke ciki a kan makallawa da kira za a yi ga sauran al'umma masu halin. To gaskiya da za mu koyi da irin tsarin da al'umma ƙasar Turki suke na taimakekeniya, to wataƙila da ba wannan maganar ake yanzu a Najeriya, domin Turkiya ba su fi komai ba, ba su fi mu tattalin arziki, hasali ma ba su da wani ma'adani a ƙarƙashin ƙasa wanda za su koyi shi su sayar, ba su da man fetur, ba su da gwal. Arzikin da Allah ya wa ƙasar Turkiya wanda suke goge gumunsu ne suke nema masana'antu, su suka tsaya suka duba mai harkar noma da harkar masana'antu, ita take rike da ƙasa. Amma Najeriya a mataki na tattalin arziki idan an zube shi a ƙas, Najeriya ta fi Turkiya arziki. Amma ka duba ka ga yanzu daga Turkiya ake zuwa ake taimakon 'yan Najeriya. Kuma yadda muke da talakawa a nan, su ma suna talakawa a cikin, sai dai tsarin talaucin ba ɗaya ba ne. Su duk talaucin ka wuce abin da za ka ci da abin da za ka sha da ilimi da lafiya, gwamnati ta samar da shi, an samar da tabbataccen tsari. To yau da za mu ɗauki irin wannan tsarin na taimakekeniya, a rika samar da ko da unguwa ce, ana taimakawa, ana samun ɗan asusu, ana tattarawa, ana taimakon marasa shi, ko a mataki na makotaka, gidan da yake da shi ya rika taimakawa wanda ba shi da shi, ko da almajiran da suke zuwa suna karatun alƙur'ani suna bara nuna abin da su baka, a ce a kowane gida a samu yaro guda ɗin za ka ɗauki ɗawainiyar ba shi ɗan abincin da zai ci. To duk da ba haka, to amma ya zama yanzu irin ɗabi'a ta sha bamban da tasu, shi yasa muke ta digini muke ta ilimi. Najeriya sai dai kawai addu'a akan Allah ya maganta. Babban matsalar Najeriya shine cin hanci da rashawa da mutuwar zuciya. Yau inda za mu magance waɗannan al'amuran a zauna da. To a hakan ma inda za mu tsaya dubi yanayin da muke cikin, komai dai talaucin namu, mu ɗauki wannan tsarin na taimakekeniya, to shi ma da ya taimaka ba. Ta haka ina kira tun daga kan al'umma a mataki na magidanta da kuma al'umma a mataki na unguwanni da al'umma a mataki na mazaɓu da al'umma a mataki na ƙananan hukumomi da al'umma a mataki na jiha, da a rika samu ana
samar da wasu inuwoyi waɗanda za su rika haɗa kan al'umma a rika samun taimakekeniya a tsakanin wanda ya fi wani ƙarfi komai wato ƙanƙanta abin da zai taimaka wanda ba shi da shi. Mun gani lokacin corona mutane sun taɗuka an fito an taimaka wa to da a ce an zarce da wannan taimakekeniya da aka lokacin corona musamman ainihin da ake ciki an tsinci kai a cikin wani yanayi wanda a tarihin ƙasar nan ni da iya sani Najeriya ba ta taɓa samun kanta a cikin wannan mawuyacin hali na ƙaƙani kai na abin da za a kai bakin salati na ya ƙarfi a idan ma'aikacin gwamnati ne har ya kake ka ce albashi da ya isa ɗauke ka ciyar da gidanka wata guda ko 100,000 nawa kake ɗauka kuwa ya isa ya ɗauke sai dai in kana da wasu hanyoyin da 'yan kasuwa ƙananan 'yan kasuwa sun karye babu jari al'ummar da yanzu ba su ma san ina za su sa gaba ba su suka fi yawa za a wayi gari a wani rana ta hudo ta faɗi mutum ba shi da abin da zai kirkata da shi da iyalinsa to muna kira ga masu hali da masu zuciya don an ce a gaya wa mai zuciya buki ba mai dukiya ba a kan a yi ƙoƙari a rika taimakekeniya a tsakanin marayu a rika ƙoƙarin yadda za a taimaka musu saboda ita rayuwa yau a kan ka ce gobe a kan in yau kana ganin kana tare da iyalin gobe Allah zai ɗauka rayuwarka su ma naka iyalin su zama marayu to in ba a taimaka wa marayu kai ma za a zo halin da naka ƴaƴan sun zama cikin tsarin marayun da suna buƙatar taimakon ba mu taimaka musu amma in ka taimaka wa wani to sai kuma kai ma Allah ya taimaka wa naka so lallai muna kira daga kan mataki na al'umma zuwa mataki na gwamnati 'yan siyasa jami'ai 'yan kasuwa da sauransu a ɗauki ɗabi'a ta taimakawa in za a yi kuma taimakon aiki ta hanyar da ta dace gwamnati muna kiranta a kan irin tsarurruka take da su na taimaka al'umma ta rika neman ƙungiyoyi waɗanda suke na gaske su shigo su rika tallafa mata ta yadda abin da aka tanada ya rika kaiwa ga al'ummar da aka tanada abin da su don yawanci za ka gwamnati ta fito da tsari mai kyau na taimakon al'umma amma matsalar cin hanci da rashawa sai ta katse wannan damar abin ba zai kai ga waɗanda aka abin da su to amma in za a rika lalubo ƙungiyoyi a mataki na unguwanni da ƙananan hukumomi waɗanda suke na gaske za su taimaka wa gwamnati wajen iyar da sakonta da al'ummar da ta shirya abin da su kamar irin wannan ƙungiyar ta muna da mataki tun daga na unguwanni da mazaɓu da ƙananan hukumomi wanda muke gudanar da ayyukan ba tare da samun wata matsala inda gwamnati za ta tashi aiwatar da wasu ayyuka irin wannan ta nemi ƙungiya irin tamu mu ba ta gudunmawa za mu ba ta shawarwari in kuma ta ba mu dama ma za mu iya shigowa wajen yadda za mu ba da gudunmawar da abin da gwamnati ta tsara ɗin nan zai kai ga waɗanda aka yi abin da su da haka wannan shi ne kira na a mataki na lokal goma mataki na jiha da mataki na ƙasa akan lallai gwamnati ta sake zage dantse wajen yadda za ta wato mai da hankali wajen tallafawa rayuwar al'umma da kuma yadda za a samar da policy wanda zai samar da abin da ake cewa enabling environment domin tallafi shi kadai ba zai fitar da al'umma daga yanayin da suke ciki ba sai gwamnati ta kawo policy wanda yake zai jikan al'umma zai fitar da su daga wannan yanayi domin kusan ma za mu iya cewa policy na gwamnati shi ya jefa al'umma su an yi batun janye tallafin mai aka zo aka yi maganar gwamnati ta janye hannunta da kwantirolin na dala aka ce naira ta samu a kanta kasuwa aka zo aka rufe boda da sauran polisi waɗanda gwamnati ta da su magana ta gaskiya su suka jefa al'umma su
yau idan da gwamnati ma za ta yarda ta buɗe bodoji ƙananan 'yan kasuwa su rika fita suna siyo kayan masarufi suna shigowa da su, ina tabbatar maka cewa farashi sai ya kai. Amma an bar kasuwanci ya zama wasu tsirarin mutane su kaɗai ne suke da ikon da za su shigo da kaya su sa irin farashin da suka ga dama, dole kuma bayan da za a yi a siya a haka. Yau farashi yana kaza, gobe an kara ji, a rana ɗaya ma sai ka ji farashi. Saboda me? Saboda wasu takaitattun mutane da suke da wannan dama. Da gwamnati za ta ba wa ƙananan 'yan kasuwa dama a buɗe boda su rika shigo da al'akalli abinci, to ina tabbatar maka sai farashin abinci ya kai. Saboda me? Saboda su da wannan abin da za su kai baka suke yi. Ka je ka siyo abinci, ka dan samu 'yan ribar ka, komai dangantar ta kasiyar, so kake gobe da sake koma. Sabanin wanda suna ganin sun dambare tantan, miliyoyin tantan a sito, ba su da matsalar, kawai sai san da suka ga dama za su fito da shi farashin suka dama za su. To idan ya zama da ƙananan 'yan kasuwa sun sami damar da za su je su so su siyar, to wanda ba suke da manyan sto suke gallaza wa mutane, dole ko suna so ko ba sa so dole su sauko da farashi. Saboda ne duk girman ɗan kasuwa da ƙaramin ɗan kasuwa yake tunkawa, domin su ne masu siyarwa ɗaiɗai su suke karkasa. To idan wanda su ake saukowa da kayan suke siyarwa aka ba su damar su fita su je su siyo nasu, to dole manyan 'yan kasuwa su sauko da farashi. Sannan gashi mun ga irin matakin da gwamnati ɗauka na sassauto da farashin dala, muna yaba mata akan wannan, kuma muna daɗa kira akan a daɗa zage don su wajen yadda za a ci gaba da sassauto da farashin nan na dala, wanda shi zai ba wa ƙananan 'yan kasuwa dama idan dala ta sauko, to za ka iya fita waje ka je ka siyo kaya da sauki, ka zo ka sayar da shi bisa farashin kai. Kuma a ɓangaren abin da ya shafi harkar mai, yadda gwamnati ta janye tallafi, to ya kamata kuma ta gyara matatu idan har da gaske ake. Domin daga lokacin da aka janye tallafin nan zuwa yanzu, an tara kuɗaɗen da ya kamata a gyara matatun man Najeriya. Idan yau aka ce an gyara matatu, gwamnati tana fitar da man da tana siyarwa a Najeriya, to kaga batun a ce mai ya yi tsada, dala ta yi tsada, shigo da shi ake yi daga waje ya kawo. Za mu saka farashi daidai da abin da 'yan ƙasa za su iya. Mai yayo ƙasa sai kaga ya dawo alaƙalli kaga ba zai wuce 200 ba. To idan gwamnati wannan tsarin aka dawo da matatun mai, aka buɗe boda, aka shigo da abinci, aka sauke farashin dala, to ina tabbatar maka 'yan Najeriya za su dawo cikin hayyacinsu, rayuwa za ta inganta, komai zai saisaita. Amma a yanayin da ake ciki yanzu, ko an ƙara albashi kashi 2 bisa 2, rayuwa ba za ta inganta. Saboda su waɗannan 'yan kasuwan jira suke daga lokacin da aka yi ƙarin albashi, suna daga kwance a gidajensu za su ninka farashin kayan, to zai zama ƙarin gunsu zai koma su aka yi. Ban ce ka aiwa ma'aikata ƙari ba, ai musu ƙari, amma kuma a kalli waɗancan asibabin da su ne ummul aba'isin jefa talakawan Najeriya cikin ƙasa, a gyara matatun mai, a ci gaba ɗaukar matakin da zai karye da dala, a kuma buɗe boda ƙananan 'yan kasuwa su rika shigo da kayan masarufi. In aka yi haka, insha Allah za a samu mafita. Ni dai wannan shi ne jan hankalin da nake da nasiha ga gwamnatin Najeriya, da fatan Allah Ubangiji ya sa wannan nasiha ta kai ga kullum waɗanda abin ya shafa, kuma su yi amfani da ita don samar da sassauci da inganta rayuwa ta al'ummar Najeriya. To alhamdulillah, akan wakar babu muna godiya kwarai da gaske da wannan dama da aka bamu lokaci muka zo muka wannan tattaunawa, kuma muna addu'ar wannan kungiya
Allah ya ci gaba da dafa mata ya yi mata jagoranci akan al'amuran sa. Insha Allah zuwa wani lokaci mun sake samun dama za mu sake dawowa domin ci gaba da duba wasu ɓangarorin cikin Allah. Kuma ina sanar da malam cewa wannan tasha ana kallon ta akan YouTube, yana da mutane masu kallo dubunnai da yawa, ba ma a Najeriya ba har ma a wasu ƙasashe. Insha Allah ba wannan shira kawai ba, da dukkanin ayyukan wannan ƙungiya Allah ya da an ba mu dama za mu ci gaba da tafiya kafaɗa da kafaɗa domin mu ci gaba da yada ayyukan mashiya. Allah ya mana jagoranci. Malam muna godiya kwarai da gaske sa wannan da ya kawo mu. Allah godiya, Allah ya saka da kai, Allah ya ƙara nasara, Allah ya shiga lamarin, Allah ya yi. Jama'a nan muka ga shan wannan tattaunawa da fatan Allah ya sada mu dukkan alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa